masu kallon wannan faifai gani tare da honorable Muhammad Gudaji Kazaure, watakila waɗanda ba su saba ganin honorable da hana sallah ba za su ce kuma ba shi din ba ne, amma dai ina ga shi watakila yakan sa, amma ni ma yau da na taɓa ganin sa da irin wannan hol. Muhammad Gudaji Kazaure, me yasa muka ganka da hana sallah ne yau kuma? To alhamdulillah, Alai Nasiru, ina tabbatar maka tsakanina da mahalicci tun daga sallar asuba zuwa yau da na fita shi da asuba na je jam'i masallaci, ban rasa jam'i ba har aka yi isha'i. Don haka wannan ba hana sallah ba ce, sallah ce. Aiki ne ya sa yau ka ganni da wannan shiga, domin dare da rana bincike nake, kwakwa nake in gano wannan 89 trillion din, domin ɗan shirin nan da kaga an yi suna ta transfer ɗin kuɗin, ana ta ƙoƙari ne a ɓoye kuɗin, a ɓaɓɓoye kuɗin, sannan sai a zo a challenging ɗinmu a ce ina kuɗin suke. O Gudaji Kazaure, har yanzu kuna aiki kenan? Dare da rana aiki da ka gani nan da yanzu ma daga aiki akan aiki nake yanzu haka. Duk nan takardu ne ka gansu nan, bincike kawai nake ga kwamfuta nan, ina ta aiki ne dare da rana, aiki nake da ka gani nan Alai Nasiru, saboda muga mun binciko wannan kuɗaɗe an maida wa gwamnati kayanta, domin burinmu Najeriya ta bunƙasa, tattalin arzikin Najeriya ya dawo, darajar naira ta dawo, talakawa su sai buhun shinkafa 3,000, 4,000, 5,000 su ci su ƙoshi, mutane su samu walwala da rayuwa, komai ya sauka, mutane su samu siminti a naira 600, 200, 300, su gina gidaje, su yi aure cikin adalci. To so muke ƙasa, tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa. Shi yasa kaga na jajirce dare da rana, kuma wannan shigar da kaga muna yi dole sai da shiga sun kuru, saboda wani lokacin an sani da babban riga, mutanen nan ka san Yahudawa ne. Wato sai da shigar burtu kenan? Sai da shigar burtu ce wannan. Kaga yanzu in na matsa wannan na sa wani gilashi, na sa gilas, na kuma sa face mask, ba mai gane Gudaji Kazaure ne wannan, ni kuma in kutsa ko ina ɗauko information. Akwai abin da ke tunani watakila kamar kudaden nan ma ko da za a same su, kamar yadda ake cewa wai in gari ya zube ba ya kwashe shi duka din nan, akwai wannan tunani? To abin da ke damuna yanzu ni dan wannan jinkirin da aka yi, mun riga mun ce akwai kuɗin nan, dan me yasa ba za a bar mu shiga CBN ba, mu access da account din CBN mu zakulo waɗannan kuɗaɗen? Yanzu suna ta kokarin su batar da kuɗin ne, sai bayan an batar da kuɗin sannan sai a waiwayo mu a ce ƙarya muke yi. Shi yasa ina gaggawa, ina kiran da gaggawa, ina kiran mai girma shugaban ƙasa a bar kwamitin mu shiga CBN mu zakulo waɗannan kuɗaɗen kafin a batar da su. Domin ana ta ƙoƙarin ɓadda kuɗin, daga baya a zo kuma a ce ƙarya muke yi. Ana ta transfer ɗin kuɗaɗen ta ko'ina, ta wurare daban-daban. Saboda haka Alai Nasiru, ina tabbatar maka da bi iznillahi ta'ala, idan yau muka shiga Central Bank muka ɗora wani, aka ba wani riko, aka kira shi aka gaya mai yayi aiki da mu, a ba mu dama mu shiga kowane account na, za mu fito da abin da ya wuce abin da nake faɗa a cikin kwanakin aiki guda 10. Ba abin da ake faɗa ma duka za a yi mamakin abin da zai sake fito. Ai 89 trillion da nake magana is against shekara ta 2020. Daga 2020 yanzu ana 2020 har mun shiga da 3. Saboda haka wannan shekaru 2 da suka wuce ban lissafa da su ba. Saboda haka kuɗin yanzu in aka bincika za su kai trillion 95 ko trillion 100. Ina tabbatar maka da wannan. Amma saboda kuɗin rarraba su ake, daga sun shigo a tura can, kasan dabara ake. In suka shiga I&E window market sai a mai da su dala, daga dala sun zama na investors, sai a karkatar da su wasu wurare. To shi yasa nake kira da mai girma shugaban kasa, lalle a ba mu dama mu shiga CBN mu zakulo kuɗin nan kafin a batar da su a zo a ƙaryata mu. To in haka ne Muhammad Gudaji Kazaure, waɗannan kuɗaɗen, wato da akwai abin da na ga wasu sun rubuta, wata ƙungiya ta ko 'yan Niger Delta ne matasa, na karanta da safen nan, suke cewa naira 50 yanzu an duba za a ci naira 50 ma za ta iya tara wannan kuɗin. Sai suke ta mamaki, suke ta al'ajabi, ai ma suna ta tambayoya za a yi ka faɗi haka. To yanzu idan ka ɗauki
hada-hada ta bankuna aƙalla ana yin transaction miliyan 100 a rana. In ka duba, in ka ɗauki ƙaramin takadiri, ɗauki naira 50 ɗin nan so miliyan 80, ka buga da calculator, wannan so miliyan 80 ɗin tana fa a kowace rana take shiga. Sannan akwai naira 40 wadda ake karɓar wacce naira 100, ita ma 40 ɗin nan transaction miliyan 80. To in ka tara 40 da 50 za ka samu naira 90 so miliyan, naira 90 so miliyan 80 a kowace rana, shine abin da lissafin zai baka. Don ana transaction a Lagos kadai, ana transaction sama da miliyan 40 ya Lagos kadai a rana. So in ka duba zaka ga naira 40 din can wanda ake 40-60 ga kuma naira 50 din stamp duty, in ka tara su naira 90 kenan, sai ka yi times transaction miliyan 80, ka ɗau calculator ka buga naira 90 so miliyan 80, a nan zai nuna maka miliyan 80 so 90 kenan. So wannan kuɗin su ne a ƙa'ida za su suke shiga a kowace rana. To ka kirga ka gani daga 2003 bayan an zo amfo da girma Sunusi Lamido Sunusi ya sauka, sarkin Kano bayan ya sauka daga gwamnan babban banki ya ba Emefiele, daga 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, shekara 8. To ka buga ka gani wannan kuɗin a kowace rana ana samun su so 360 so 8. Ina tabbatar ma zaka ga lissafin ya zo daidai da abin da nake faɗa. Umar Buladi Kadori, mana wani bayani mana. Shin ina ma shi gwamnan babban bankin nan duk maganganun da kake na ina gudun Emefiele ya shiga ne? Menene za ka ce masa in har yana jin irin waɗannan sakonnin da ake? To abin da ni zan gaya mushi, na farko dai kaga ya gudu. Ya gudu kuma? To in ba guduwa ba ina ya tafi? A ka'ida muna sa ran zai dawo ya zo kwamitinmu kamar yadda aka sake shi a beli, ya dawo ya zo ya yi mana bayani akan ga abin da ake ciki, ga zargin da muke yi, ga abubuwan da suka yi, ga abin da suka yi, ga abin da aka yi. Ya zo ya mana bayani. Mu abin da ya ba mu haushi shine bayan ya tafi ya ki dawowa, ya hana bankuna su cike form da muka aika musu na su ba mu ƙididdiga kuɗin da suka karɓa daga shekara ta 2013 zuwa yau. Bankuna 27 mun aika musu takardu, sun kasa ba mu ƙididdigar, sai suka aiko mana da wasiƙa iri ɗaya. Duka bankunan nan 27 wasiƙa iri ɗaya suka kawo mana, rubutu iri ɗaya, kalamai iri ɗaya, inda zaka san rubuta musu aka yi suka kwafa suka aiko mana. Sannan takardar da muka ba su wadda muke kira worksheet ba su cike ta sun dawo mana da ita ba, kira suke yi suna kama kame. Saboda haka ina tabbatar maka idan bincike ya nisa, bankunan da ke Najeriya wallahi da dama sai sun dawo na gwamnati ne, domin kudaden gwamnati ne aka mai da suna, wasu suka mai da suna su suka sai shaya a bankunan, suka mallaki bankunan da kudaden gwamnati, wanda in bincike ya bincike bankunan za su dawo hannun gwamnati domin kudin gwamnati ne. Sannan kudin da ake rantawa gwamnati, kudin gwamnati ake rantawa gwamnati. Wannan minista ta kudi tana cikin memba ta kwamitinmu, ita da kanta ta ce ta yadda ta gamsu kudin da ake ranta, kudin gwamnati ne ake rantawa gwamnati, amma tana jin tsoron mutanen nan kadda ta faɗa su hallaka ta, shi yasa ta yi shuru. Mu kuma mun san ran mu a hannun Allah yake, mun san babu wanda zai hallaka ka sai kwananka ya ƙare. In kwananka ya ƙare ko kana kan gadonka ma za ka mutu. Sannan da ka mutu
a haka kawai gwara ka mutu akan neman wa al'umma haƙƙinsu, ka mutu akan gaskiya. Daraja al'umma da bayi sai Allah ya gafarta maka. Wato dai har yanzu Muhammadu Budaji Kazaure kuna kokarin ganawa da shugaban Muhammadu Buhari kenan. Har yanzu muna sa ran, muna kira kuma ga mai girma shugaban ƙasa mutumin kirki. Ina kira kuma da 'yan Najeriya su sani shugaban ƙasa wallahi tallahi mutumin kirki ne. Kuma wannan kwamitin da shugaban ƙasa ya naɗa mu ya ce mu binciki kowa, kuma ya ce mu ci gaba da binciken nan, bai dakatar da mu ba. Ya kuma faɗa mana duk wanda ya ce ya dakatar da mu ba shi ya dakatar da mu ba. Mu ci gaba da bincike, kuma ya ce kowa aka samu hannunsa a ciki, ko ɗan cikinsa ne aka samu hannunsa a ciki, ya ce a bincike shi. So mai girma shugaban ƙasa ya ba mu dama mu ci gaba da bincike, bai hana mu ba. Kuma muna kira 'yan Najeriya su ci gaba da mai addu'a da ya ba da dama a yi binciken nan, domin an lullube shi ne ba a faɗa mai gaskiya ba, kuma gaskiya ta zo ta halinta. A yanzu abin da yasa nake so in gan shi, na tabbata an faɗa mai abubuwa waɗanda ba haka suke ba a kaina. Ina so in je in mai bayani dalla-dalla, in nuna mai takardu, in ba shi account number da kuɗaɗen nan suke ciki, da bankunan da suke ciki, da wanda suke Central Bank. Mu faɗa musu ga yadda inda suke, ga kuma yadda aka yi da su, lallai ya sa a dawo da kuɗin nan wa gwamnati. Saboda haka ina kira da mai girma shugaban ƙasa mutumin kirki, wannan abu ina yi ne domin mutuncinsa da darajarsa ya ɗore. Domin wurare da yawa an kaje za ka ji ana zaginsa ba da haƙƙinsa ba. An jawo mai zagi, an jawo mai, ana ta yi masa maganganu marasa daɗi, kuma bayan bawan Allah yana can a zaune bai taɓa kayan kowa ba, ya tsaya akan gaskiya tsakanin shi da Allah, ya naɗa mutane su gaskiya. An karkatar da abubuwa, an karkatar da kuɗaɗe, duk bai sani ba. Saboda haka nake so kafin ya sauka daga mulki a binciki wannan abu, 'yan Najeriya su gane mai gaskiya ne har gobe, su kuma gane cewar abubuwan da aka yi ba da yawunsa aka yi ba, kuma ba da sa hannunsa ba. Wannan shine burina, ya sauka cikin aminci, ya je ya zauna a gida cikin aminci, a kwato wa Najeriya kuɗinta, mu ci gaba da tafiyar da gwamnati cikin aminci, a daina cin bashi, darajar naira ta dawo, arziki ya farfado, kowa ya samu walwala a Najeriya, mu samu tsaro. Wanda suke ta laifuffukan nan yawanci saboda an kwakwace musu kaza, a kira su a zauna da su, saboda yawan kuɗinmu a saye bindigogin nasu, a ba su kuɗaɗen shanunsu. Ɗan Niger Delta a kira su a zauna da su, a karɓi bindigoginsu, a ba su jari, a ba su kuɗaɗe, ƙasarmu ta zauna lafiya, a yi maslaha, a daina kashe kowa, a zauna lafiya. Ni buri na kenan, kuma ina sa ran in Allah ya da kafin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka za a cimma wannan nasarar, kuma Allah da zai neme ni, kuma za mu ci nasara na wannan aikin. Shi yasa ban taɓa sarewa ba, ban taɓa kuma tunanin president zai hana wannan binciken ba, kuma ba zai hana ba. Na tabbata inda gaskiya take a nan Muhammadu Buhari yake. Wato yana ganin gama za a yi zaɓe a watan nan na Fabrairu, ga 'yan watanni kaɗan ne zuwa watan ranar 29 ga watan Mayu nan shugaba Muhammadu Buhari ya gama mulki. Ana ga abu ne mawuyaci waɗannan abubuwa su iya yiwuwa yadda ake tunanin nan fa. Wallahi Alhaji Nasiru, a yau idan mai girma shugaban ƙasa ya ba mu dama, muka kamar yadda muka yi recommending na kwamiti namu, a suspending, a dakatar da gwamnan babban banki, a ɗauko wani mutum mai amana a bashi riko, mu shiga cikin wannan babban bankin cikin kwanaki 10 na aiki. In Allah ya yarda za mu fito da kuɗaɗen da Najeriya sai sun kai mana addu'a har abada. Kuma sai shi kansa mai girma shugaban ƙasa ya fahimci cewa lallai an yaudare shi a shekarun nan 7 da ya na baya, an kuma zalunce shi, kuma wanda suka zalunce shi sun zalunce shi, kuma an mai abin da bai kamata ba. Domin ina tabbatar maka da a yau muka shiga Central Bank, aka ba mu ikon mu binciki ko'ina da bankuna, muka binciki bankuna da ƙididdiga kuɗaɗen da aka karɓa, wallahi za a fito da kuɗi sama da tiriliyan 100. Muhammadu Budaji Kazaure, Allah ya nuna mana gaskiyar wannan al'amari ta bayyana. Ai Allah yana bayan mai gaskiya, kuma in Allah ya da gaskiya za ta bayyana, ko ba daɗe ko ba jima. Amma dai kamar yadda nake ƙara faɗa, ina kira da mai girma shugaban ƙasa ya kira ni, ya ga takardun hannuna, ya ga abubuwan da ke tare da ni, ya ga binciken da na yi,
ya ga sirrukan da na gano, ya ga abubuwan da na gano, in faɗa mai ni da shi domin ya ɗau action ya yi abin da kafin gwamnati ta ƙare 'yan Najeriya za su ga martabarsa, za su ga darajarsa, ya je ya kwanta gidansa lafiya, ya kwanta lafiya, ya ta istighfari yana ta sallolinsa har Allah Ubangiji ya cika mai da imani ya bashi aljannan ni'ima. Dan fatan da muke mai kenan. Muhammad Gudaji Kazore sai wani lokaci insha Allah. Na gode Alai Nasiru. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Masha Allah.